Bismillahirrahmanirrahim. Kishi ko butulci, kashi na 14. To a wannan lokaci ne kuma Habibu ya kira Murja domin su tattauna su fahimci juna. Duk da cewar a yanzu Habibu ya mayar da hankali wajen neman matar da zai aura domin ya gaji da zama babu aure. To amma fa yanzu ba shi da wani zaɓi akan kowace mace bare Murja. Sai dai yanayin tarbiyyar da Murja ta samu da kuma kirkin mahaifiyarta hakan ya sa zuciyarsa ta fara tunani a kanta tare da fatan ta karɓe shi don ra'ayinta ba don an matsa mata ba. Ko kaɗan baya fatan a ce Murja ta amince da shi don an yi mata dole sai don ra'ayinta kawai, haka yake fata. Lokacin da Murja ta ga shigowar kiransa wayar, tana dubawa ta ji gabanta ya faɗi tare da wata fargaba. Ga wata wutar tsanarsa da take ƙara ruruwa a cikin ranta. Wani sashe na zuciyarta na ƙarfafa mata gwiwa kan ta ƙi sauraron sa ko kuma ta roƙe shi akan kar ya amince da ita. Tana jin kawai za ta fito ta gaya masa gaskiya domin ya ƙyale ta ya nemi wata ya bar ta da wanda take so. Amma Murja da ta tuno da kalaman Umma dandanan sai ta dawo hayyacinta cikin razana da kama kanta. Sai ko wani sabon kuka ya ƙara zuwa mata, domin a yanzu babu abin da take jin daɗinsa idan ba kukan ba. Kukan da take yi shi ne take ɗan samun salama, domin ita kaɗai ta san halin da take ciki, babu mai lallashinta bare ya tsaya mata. Haka Murja ta kasance cikin ƙunci. Murja ta yi ƙoƙarin tattaro duk wata nutsuwarta ta kama kanta, ta gayyaci 'yan nutsuwar wucin gadi duk don dai kar ta saɓa maganar ummanta. Ta ɗaga wayar tare da sallama cikin daidaitacciyar murya siririya wacce yanayin kuka ya ƙara kaifafa ta. Shi kuwa nasa ɓangaren wannan siririyar murya ta ƙara dukan kunnuwansa har limshe ido yake yi saboda daɗin saurare. Bai san lokacin da ya shiga gaishe da ita ba a maimakon ya jira ta gaishe shi. Bayan sun gaisa, nan fa Habibu ya shiga jera mata tambayoyi domin ko kaɗan baya son Murja ta yi masa alfarma wajen karɓarsa a matsayin miji. Inda yake cewa, Murja, ina godiya da karamcinku gare ni, ke da Umma da kuma ɗan uwanki Lawan. Amma ina son mu fahimci juna da ke. Ina kallon ki a matsayin ƙanwata. Don Allah ki gaya min, shin da gaske kina so na za ki iya aure na? Ko kuma saboda Umma ne? Yayin da Habibu ya yi wannan magana gare ta, sai kuwa ta ji gabanta na ƙara faɗuwa cikin matuƙar bugun zuciya. Ta tsinci kanta cikin fargaba, ta rasa to me za ta ce masa. Shin za ta gaya masa gaskiya ne don maslahar kanta, ko kuma ta ɓoye masa don yin biyayya ga Umma? Bakinta har rawa yake yi, yana son furta gaskiyar lamari ga Habibu, amma wani sashe na zuciyarta ya hana ta. Babu abin da take ji sai kalaman Umma da take tunawa suna kai kawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Murja, ko bayan raina idan kika auri wani ba Habibu ba to ban yafe miki ba. Kuma idan kika ɓata masa rai da gangan saboda ya ce baya son ki to ban yafe miki ba. Abin da take tunawa kenan. Wani zazzafan hawaye ya shiga zubo mata yana wanke mata fuska. Zuciyarta kuwa sai zafi take yi mata, ta rasa inda za ta tsoma ranta don ta samu salama. Yanayin da take ciki kuma ya sa ta kasa furta komai gare shi har zuwa inda ya ci gaba da magana. Ya ce, Murja, na ji kin yi shiru, ki gaya min gaskiya, kar ki ɓoye min, kuma kar ki ji kunya ko nauyina. Ki kalle ni a matsayin yayanki kamar yadda nake kallon ki a matsayin ƙanwa, kin ji ko? Ko kaɗan ban goyi bayan a tirsasa ki so ni ba. Idan har a ranki ba ni ne ba, idan har akwai wanda kike so, ina so na yi miki adalci Murja. Sannan ina so na yi rayuwar farin ciki da wacce zan auro. To kin ga ta yaya zan samu farin ciki idan na aure ki ba tare da kina so na ba?
Don haka kina da ‘yancin zaɓar ra'ayinki. Koren nan na faɗa wa Umma, idan kina da wanda kike so, a bar ki aure shi, kar a takura miki, kuma na yi alƙawarin zan ɗauki nauyin komai na bikinku. Ko kuma kina son na baki lokaci ki yi shawara ne, Murja? Ya faɗa. Sai a wannan gaɓa Murja ta iya buɗe baki duk da yanayin tashin hankali da take ciki, ta tattaro duk wata nutsuwar dole, da ƙyar ta iya furta, ni kai nake so kuma zan aure ka. Ta faɗa a taƙaice. Ai Murja kasa ƙarasawa ta yi saboda wani irin matsanancin kukan takaici da ya ƙwace mata. Sai kuwa ta kashe wayar da sauri, ba ta bari ya ji wannan kuka ba. Tana kashe wayar ta kifa kai cikin fulo ta rushe da wani sabon kuka. Wani irin takaici take ji, kamar ta haɗiye zuciya ta mutu kowa ma ya huta. Tana ji tana gani, ta ɗaukar wa kanta damuwa, ta saka kanta cikin duhu, domin kuwa ta san babu yadda za a yi ta yi farin cikin rayuwa da wanda ba ta so, domin ba ta ma san ta yadda zuciyarta za ta iya karɓarsa a matsayin masoyi ba, bare uwa uba kuma abokin zama a matsayin miji. To ta ya ma hakan zai yiwu? Tana tsaka da wannan kuka kuwa, sai ta ji wayar na ƙara. Tana jin hakan ta san cewa shi ne ya sake kira. Ta kai hannu ta janyo wayar, sannan ta saita kanta, tana ƙoƙarin ɓoye yanayin da take ciki don kar ya fahimci wani abu. To ita kanta tana tausayin kanta, ta goge hawayen fuskarta sannan ta ɗaga kiran, tana murmushin ƙarfin hali wanda ko fuskarta bai gama kewayewa ba. A ƙoƙarinta na ɓoye yanayin da take ciki, take faɗin, ka yi haƙuri, ban san na kashe ba. To tun daga wannan lokaci ne kuma Murja ta miƙa kai. A zahiri ta nuna tana son Habibu a matsayin sun fahimci juna kuma za su yi aure. Amma a zuciyarta kuwa ko kaɗan, daidai da ƙwayar zarra, babu ɗigon son Habibu, sai ma tsanarsa da take ji. Kuma ko yaya ne za a yi wannan aure har a rayu? Allah dai masani. Shi kuwa nasa ɓangaren Alhaji Habibu cike yake da matsanancin farin ciki da walwala, ya tsinci kansa a wata sabuwar duniya, domin tun da yake bai taɓa yin soyayya ba, sabon yankan rake ne a soyayya. Kuma ko a baya bai taɓa sauraron mace ko ɗaya ba daga cikin masu cewa suna son sa, domin ya san cewar abin hannunsa suke so ba shi ba, da haka ba sa gabansa. Sai a yanzu da shi da kansa ya kamu da son yin aure ne, ya ɗaura aniyar zaɓa wa kansa matan da zai aura. Da haka a yanzu da ya samu Murja, musamman wannan waya da suka yi wacce ta sa ya kasa tantance girman duniyar farin cikin da yake ciki, ya shiga walwala da farin ciki da mamaki. Sai ga Alhaji Habibu ya fara shiga kiɗimar soyayya, saboda farin cikin samun yardar Murja har yana sambatu. Ya miƙe cikin ƙayataccen babban falon nasa cikin jallabiya, yana zagayawa riƙe da waya a hannu, yana surutai shi kaɗai, yana faɗin, oh Allah na gode maka, kullum nasara nake ƙara samu a rayuwata. Wai ni ne yau na samu mace kamar Murja? Kai gaskiya ni ɗan sa'a ne. Yarinya ga tarbiyya, ga ilimi, ga nutsuwa, ga biyayya, kuma 'yar mutunci. Kai Allah na gode ma. Murja ga ta da kyau, ga diri, ga manyan idanu da dimple, ga ƙira. Kai wayyo wai yanzu ni ne na samu kalan soyayya daga wacce ta haɗa duk wannan? Allah na gode ma. Ya ɗaga hannu sama yana cikin farin ciki. To masu sauraro za mu kwana a nan, sai kuma mun haɗu da ku a episode na gaba. Sunana ɗan Malam Ɓaɓura da na rubuta kuma nake karantowa. Ga baƙin zuwa wannan tasha, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum.